Sarkin waƙa Matawalla kamar ruwa ne tamkar maliya, duk inda ya zaga alkhairai ke daɗa ganiya, kuma babu haramiya shi yake ma basa abin miya, sannan tun fariko kaga dukka ƙasashen duniya. So da yawa waƙoƙinsa akwai hikima sosai, sannan akwai abin da ake cewa adabin baka da kuma adabin zube wanda aka san shi a Hausa. So akwai kalaman da za ku ji ya amfani da su, wasu lokutan ku ji su sababbi, wasu kuma an musu 'yan dabaru, kamar a wacce waƙar tashi da yake cewa kura mai firgita karnai. So kaga in ba ka yi bincike ba sosai, fahimtar karnan nan sai gagare ka. Matawallan muradin sarkin jama'a ta so, ga jama'ar ka suna magaisu. Kamar yadda na saba, ba wai zan tambaye ku wannan wace waƙar bace tunda ta ɗan kwana biyu, a'a akwai inda yake cewa matawallan muradin sarkin jama'a ta so. To wai me yake nufi ne? A'a, jama'a ne suke muradin matawallan ko kuma sarautar ce matawallan muradin? Wanda tace tambaya ta.